Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Sako daga gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta fara ɗaukar sababbin sojoji. Sannan ta ƙara da cewa rabin sojojin nan dole duk su kasance 'yan Kano. Ƙarya kuke wallahi. Kai rufa mana baki. Na rufe Da dai ya fi maka. Waye wannan? sunana Sadiq Sani Sadiq. Ok, kai ne aka ce da ka je cika fom har da fitsari kai ko? Na yi To saboda me? duba da irin rubutun da aka yi. Cikin sunayen sojoji aka ce fa an rubuta sunanka ba wai 'yan wuta ba. To ni na cika maka fom. Wallahi ba ka da tausayi. Ko ma dai menene? Duk bala'in da za ku wallahi sai dai ku. Yawwa sarki kai ma an ɗauki sunanka. Hakuri za ka yi sarki. Mare mai hayake ma na bada sunanki. Me haka daga na nema miki aiki? Ba ni da wata alaka da kai. Na sha kwada mata bari a nan kan ta zama abu. Gwanja kai ma na bada sunanka. Kai shiru da wasa nake kai ba za ka iya ba ai. Ba iri. Bosho. Me zan tsaya in ji aikin soja ne kuma na bada sunanka. Kwarai da gaske. Yawwa zango kai ma na bada sunanka. Wadu. Ah, da gaske nake fa. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Saboda me? Bani da ikon motsawa. Yawwa mai sana'a kai ma na bada sunanka. Kaina ba zai iya ɗauka ba. Saboda me? Karamar kwakwalwa ce da ni. Au, ka ce ba ta saving. Kai kuma sarki ka ji shekaru. Ka san kalmar da ta fita daga bakinka.